Assalamu alaikum. A darasin mu ne da mu koyi ne yadda ake wato ainihin gyara text a cikin inda ka haɗa fejin ka na HTML. Yanzu shine da mu bayani game da shi. Yanzu misali yanzu an ba mu wannan aka ce yanzu wannan ake bukata a shigar da shi cikin cikin fejin mu. Don mun tashi ya ga yanzu wannan muka zo muka yi shi in caps manya manya. Header mu kenan. Muka zo nan wurin muka yi utilizing na wannan, muka zo nan muka yi underline na wannan, muka zo nan yanzu misali an yi dashing na wannan, an yi kamar deleting nasa, ya kuma da dai sauransu. Yanzu misali yanzu da mu yi wannan a ce muna ana buƙatan a sashi a cikin pejin mu na wato ainihin HTML namu kenan. Yanzu mun tashi misali yanzu bari mu ɗebo wannan rubutun mu. Yanzu muka ɗebo shi haka, a gan shi haka. Idan muka ɗebo shi haka muka zo cikin text editor namu muka yi fasting ɗinsa, yau mu je mu yi saving nasa. Yanzu muka zo nan muka je mu file muka zo muka yi saving, already mun yi save shi tun da farko. Sai mu zo web browser mu, sai mu yi refresh. A ga yanda ya zo shi, ya zo kun randomly babu tsari, kuma a yanda ake bukata a nan yanzu an bamu wannan ne aka ce yanda wannan yake haka ake so a fitar da shi. To yanzu mun tashi haka nan ne abubuwan nan gurin kun aka tashi. In ka zo misali yanzu da aka sa underline na nan mu Najeriya mun sa underline. Da yanzu misali yanzu wajen west ne yanzu ana buƙatar mu sa underline. Kun mun tashi da mu zo wajen u din nan ne muna danna shi kenan. Aga yanzu ya fitar da underline. Aga shi wannan sauƙi ne da shi, amma shi kuma wancan ne dai ka rubuta mata code ta karanta code ɗin tukuna ta fitar maka da shi. Ranar kun ka tashi danna da ka yi. Tsabaragen sauƙi ma aka ce maka underline, aka zo a ƙasan ba su ma aka samu na underline aka ce control ctrl plus u. Kadan na kun direct dai. Yanzu misali education din nan, yanzu muka danna control u gashi nan yayi. Haka abu ne shi wannan mai sauƙi, wannan to shi kuma text din naka duk bare fitar maka da wannan, bai dai ka rubuta mar code din za ta karanta ta fitar maka da shi. Yanzu misali wannan aka zo nan British History of Education in Nigeria, muna buƙatan ya zo na anan shi kaɗai, ya bada space kuma a tsakaninsa a nan wurin. A nan kuma da muka sa shi a bai fitar mana da shi, kuma ya fitar mana da shi in caps ne ya jona mana su gurin suka ci gaba tafiya. Yanzu muna so mu shi ne da mu zo mu nan text editor namu, mu zo farkon nan da mu sa header 1 din mu a nan wurin, da mu sa head 1, da mu opening wannan din sa, ya mu sa mar header 1, ya mu close header 1, ya mu zo nan wurin mu closing nasa, ya mu closing na header da muka bude, mu yi closing din sa. Yanzu bari mu yi saving ka gani dan Allah abin da zai yi. Muka zo wannan file ya mu yi saving, ya mu yi refresh anan. To yanzu ka duba dan Allah ka gani, ya da gwara-gwaran sa gashi ne, ya da manya-manya. Haka wannan shine header 1 namu kenan. Yanzu muna buƙatar misali yanzu girman ya mana yayi yawa girman, da mu zuwa mu rage shi, da mu zuwa nan mu canja 1 din nan mu samar 2, mu koma nan wurin mu shi ma mu samar 2, ya mu yi saving, ya mu koma browser mu, ya mu yi refresh. Haka yanzu ya rage girma. Haka yanzu muka zo muka samar 3 haka dai. Yanzu misali bari ga wani misali yanzu control B, ya mu zo mu misali yanzu muna buƙatan a sa mana 3, ya mu zo mu nan gudun mu samar 3 anan, ya mu koma ƙasa, ya control B, nan mu samar 4, nan ma still mu zo mu samar 4, sai mu ƙara koma ƙasa. Dan fitar da header ne yanda kowa in ya gani dai fahimce shi da kyau. Muna da header 1, muna da 2, muna da 3, muna da 4, muna da 5, muna da 6, duk suna under HTML ne. Kun da in ka sa su hankalin kwanci dai. Yanzu misali yanzu a nan gudun in ka tashi da ka yi sa, kawai in ka zo ka kai highlighting din sa, da ka yi zuwa ka rage mar girma ta nan gudun. Yanzu ka zo nan gudun misali a kana selection din font size din yana ƙara girma shi da kansa. Yanzu muka sa shi a 8 ka ƙara rage girma, mana kuma yana under header ne, muka koma 8 ta ƙara rage girma, amma muka zo nan ya ƙara girma. Da su kuma a can hikiman da ake yi, aka zo text editor naka
sai ka zo ka rubuta shi. Muna da header 1. Yanzu bari mu sa header 1 a nan. Nan wurin muna da header 1. Yanzu misali shi mun yi misali ne, shi ne ba mu yi da brief history of education in Nigeria. Sai mu zo mu sa wa'innan. Yanzu bari mu sa 6 ku ga yadda abin da yi. Header 6 muna da header 1 3 har zuwa 6. Sai mu zo mu yi saving din kayan mu. Sai mu tafi web browser namu sai mu yi refresh. Yanzu Allah ka duba gani, wannan muna da header 1 ka gan shi a nan. Wannan muna da header 2 ne muka sa ko, gashi nan mun sa header 3, muka zo muka sa 4, muka sa 6. Yanzu in ka sa 5, yanzu wannan 6 ne. Yanzu in ka sa mar 5 zai dan ƙara girma, in ka sa 6 in ka sa mar 4 zai ƙara girma. Yanzu wannan shine header 1 din da muka sa, gan shi gwara-gwara. Yanzu in wannan muke so za mu ɗauko header 2 ne mu ɗora mar a kansa, a gan shi a nan wurin. Muka zo muka sa mar 3 a nan. Yanzu muna buƙatar, yanzu misali mun zaɓi wannan ne mana. Yanzu mun tashi damu kuna abin da mu sa. Yanzu bari mu goge wa'innan, haka. Ya mu bar su kaɗai. Ya mu yi saving ɗin kayan mu. Ya mu zo mu yi refresh. A ga yanzu wanda ya zauna a ciki kenan. Ya wannan ne yanzu ya zauna shi. In muna buƙatar ya ƙara girma, da mu zo mu sa 2. Yanzu misali 2 a nan gudun. Dawo nan gudun ya mu zo mu ƙara sa 2. Ya mu zo mu yi saving ɗin kayan mu. In wannan ya mana ƙarami kenan wanda muka sa wannan, in ya mana ƙarami, da mu zo mu sa mar header 2 ya mu yi saving, mu yi refresh. A ga ƙara girma. Wannan shi ne yadda ake ƙara shi da yadda ake rage shi. In ka samar header 1 gashi, na ga ya bada wannan space da muka samu a nan da yake tsakanin su, wannan space na nan gurin shi ya kansa dai baya ka. Yanzu shine misali, yanzu a nan gurin muna da italics, ya dan karkace shi ba a straight yake ba. Yanzu muna buƙatar wannan mu samar, shine da mu koma text editor namu, ina yake, shine a nan. Sai mu zo mu buɗe tag din mu a nan gurin. Sai mu samar L, italics kenan. Sai mu koma gaban sa. Sai mu sake sawa. Aga mun samar italics iya shi wannan da ya before din nan. Sai mu zo mu yi saving. Sai mu koma web browser namu sai mu yi refresh. A gan shi ya ƙara, ya dan wannan karkacewan da wancan din yayi, ka gan shi a nan. Aga nan an samar italics a nan gudun. Aga yanzu an cire ya koma normal a tsaye yadda kowanne yake. In ka samu italics zai dan karkace, to shine a nan wurin in ka tashi kun da ka samar a farkon shi da ka sa code na italics I ne. Nan ma da ka zo closing ɗinsa, da muka closing shi ne fitar mana da wannan directly. Za ga yanzu yadda ya bamu shi. Sai kuma da aka zo nan, aka samar Nigeria. To a Nigeria muna da underline. To amma kuma a nan ɗinmu bai sa mana underline ba, nan wurin Nigeria. Yanzu muna buƙatar mu samar underline, shine da mu koma text editor namu. Sai mu nemo shi, ina yake, nan ne Nigeria ko. Sai mu zo mu nan, sai mu buɗe wannan ɗinsa, code na underline. Sai mu sa U, sai mu yi closing. To da mu zo mu yi closing wannan shi ma still. Da mu yi haka, sai mu yi closing nasa. Mun yi opening a nan gudun, mun zo mun yi closing a nan gudun. Sai mu je mu yi saving. Sai mu koma nan mu yi refresh. Yanzu ka ganin ya koma ya yi underline shi da kansa. Cicip ya zo na hankali kwance, babu wani wannan. Sai kuma ina ne, yanzu mun yi na underline. Yanzu misali nan na wajen education din nan, sai aka sa irin kaman delete, irin kaman an yi mistake ne. Ana buƙatan shi user ya gani, amma na kuma kamar irin ya gani, amma na kuma ya san ba a yin sa ne, ko kuma an soke shi. Dan muna so mu sa wannan, sai mu koma text editor namu. Sai mu nemo ina wurin yake, an ce a education ko. Sai mu zo education, gashi na anan. Sai mu zo mu yi opening tag nasa. Sai mu samar del. Sai mu yi closing. Sai mu koma gaban education din, sai mu sa shi ma mu yi wannan ɗinsa, mu yi closing tag ɗinsa. Sai mu je nan file din mu yi saving na kayan mu. Sai mu koma web browser namu, da mu yi refreshing nasa. Ka gani yanzu na wannan
kaga shi yanda yayi ga wajen education in Nigeria. Kaga nan gurin sai an sa dashin a nan gurin dama already kamar an yi deleting ɗinsa. To shine muka zo muka sa wannan del kamar in brief suka yi sa delete kenan. Gashi na anan muka yi opening tag ɗinsa, muka yi closing tag anan, wannan muke bukata ya mana. Kaga da muka sa shi muka yi saving, ga abin da ya zo bamu. Ka gani education sai dan sa wannan alaman delete idan an goge shi ba a son nan. Sai kuma sai wannan underline wajen wasted education an yi underline. To yanzu muna so mu sa underline, dama mun yi shi anan ma, shi da mu zo mu sake komawa text editor namu, sai mu je mu dubo sa ina yake western education, sai mu zo muna, sai mu bude wa tag din mu, sai mu samar u, sai mu yi closing. To tun da su biyu ake bukatan a musu underline, in ka sa a farko babu ranka da kowane word kai ka sa mata, kudin kai ka zo karshen word din da yake sai ka samar haka, sai ka yi closing nasa, sai kuma file ka je ka yi saving din kayanka. Sai mu koma web browser namu, ya mu yi saving mu yi refreshing nasa. Aga yanzu nan education, western education, aga yanzu ya yi underline shi da kansa. Mun samar code na underline, in ta tashi kun za ta duba code din, iya code ta za ta duba ta danga maka display na abin da ka bata. Yanzu nan gashi nan mun sa u, ana mun yi closing ana ga fitar da underline na western education din nan. Aga wanda muka sa del ya sa mana irin kawai ana bukatan user a gani, amma na kuma ya san kama an goge shi ko ba a yin sa an daina yi. Aga yanda ya fitar mana da shi. Sai daga nan gudun zuwa wannan muna da paragraph ne da kwaya. To yanzu muna so mu fitar da wannan paragraph din, shine da mu zo mu nan, da mu koma text editor namu. A nan shine karshen paragraph namu, nan shine farkon paragraph din mu. To shine yanzu mun tashi da mu yi sa code na paragraph, ya mu yi opening, mu sa p, ya mu yi closing. Ya mu koma karshen paragraph din mu nan wurin kenan, sai mu samar code na shi, mu yi closing na paragraph din mu. Ya mu koma file, ya mu je mu yi saving din kayan mu, ya mu zo mu yi refreshing. To yanzu ka gani ya fitar da iya shi kadai, ya fitar da kansa. Kaga yanzu wannan paragraph ne shi ma da ma'ana kuma, kaga yanzu ya fara daga nan wurin ya fara da shi kadai. Kaga yanzu ya fitar mana da paragraph din da muke da shi a nan wurin. Wannan ma da mu zo mu samu paragraph din da shi ma a nan da suka bamu, sun bamu shi paragraph ne. Ya mu koma cikin text editor namu, ya mu a farkon nan din mu, ya mu zo mu samar wannan na paragraph, code na paragraph, ya mu zo mu nan karshe kenan, ya mu samar p dinsa, mu yi closing din shi kenan. Ya mu koma mu yi saving, ya mu koma web browser namu, sai mu yi refreshing nasa. Ga zo na cikin da ake son shi kenan. Aga yanzu yana under paragraph. To yanzu misali, a yanzu wannan da aka zo aka yi sa a nan gudun an yi justifying nasa. Yanzu misali muka clicking a nan, aga yayi yanka a nan gudun, bai cika full ba. To shine aka ce muna so mu justify din sai ya koma kamar haka. To shine mun tashi da mu zo cikin text editor namu, ya mu zo mu nan, da mu samar ya mu zo nan ba da space, sai mu yanzu misali bari mu fitar da block din sa shi daban, ya mu samar div, ya mu closing, ya mu je karshe nan gudun, ya mu bude shi, ya mu mar closing nasa. Aga yanzu wannan suna wanda kaman waje ɗaya ne gaba ɗayan su iya wannan paragraph da muke da shi, dama already su kaɗai ne a nan gudun. Yanzu muna so mu yi justify ɗinsa, shi ne da mu koma nan wurin text editor namu, ya mu je mu a wajen deep din nan, ya mu ba da space, ya mu sa text align, text hyphen align.